الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الصبر 19 ga watan Zulqa'ida, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1438, wanda ya daidai da 12 ga watan August haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2017. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani daɗaɗɗen littafi mai matuƙar daraja a gurin malaman sunna, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan 6 na hadisi da ake mataki da kutubu sitta, wato littafin sunanul mujtaba na imamun nasa'i. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da karatunmu daga inda muka kwan a ainihin satin da ya shuɗe, wanda a tawa nuskar za mu tashi ne kan hadisi na 521, babu ta akhiril maghribi. Haka ne ko? Mala ce akhbarana Qutayba قال حدثنا الليث عن خير بن نعيم الحضرمي عن ابن حبيرة عن أبي تميم الجيشاني عن أبي بصرة الغفاري قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر بالمخمس قال
inna hazihi salata uridat ala man kana qablakum fadayyuha wa man hafaza alaiha kana lahu ajruhu marratayn wala salata ba'daha hatta yatlu ash-shahid wa shahidu an-najm. Malace babu ta'khiril maghribi, babin da ke bayani akan jinkirta sallar magariba. Ya zama mutum bai sallaci magariba daga farawar lokacinta ba, sai da lokacinta ya ɗan zura ya tafi kaɗan sa'an ya sallace ta. Mala ya kawo wannan hadisin wanda malamai su yi maganganu cewa wannan hadisin bai dace da wannan babin ba, yana daga cikin halayya ta ɗan adam. Koyaushe shi ɗan adam yana iya yi daidai ya yi kuskure ko? Allah maɗaukakin sarki kaɗai ne wanda ya zamanto bai kuskure, sai kuma waɗanda ya samu isma kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ma bai kuskure ga duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi. To anan malamai suka ce wannan hadisin bai dace da wannan babin ba, kamar yadda za mu gani insha Allahu ta'ala. Mala ya ce akhbarana Qutayba, babban malaminmu wanda ake kira Qutayba dan Sa'id ya ba mu hadisi, wanda na yi muna bayanin Qutayba yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna ko? Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi waɗanda ba su buƙatar a yi wani dogon bayani kansu. Ƙala shi kuma Qutayba ya ce haddasana Laisu, babban malami da ake kira Laisu ɗan Sa'ad ya ba mu hadisi, wanda cikakken sunan shi shine Abul Haris Laisu bin Sa'ad, baban Haris Laisu dan Sa'ad shine cikakken sunan shi, wanda babban malami ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi, wanda malamai sun tabbatar da cewa yana cikin jigajigan malaman nan na hadisi waɗanda da a gidan soja suke da an ce su ne generals, manyan malaman hadisi wanda siƙa ne sabtun, kamar a ce general kuma. Wannan malamin mutumin Misra ne, mun san Misra ko? Kunga tana nan cikin Afirka, cikin Egypt ko ba haka yake ba? An Khair ibn Nu'aymin, shi kuma Laisu dan Sa'ad ya karɓa wannan hadisin daga Laisu dan Sa'ad. Laisu ɗan Sa'ad ya karɓo daga Khair bin Nu'aym ko al-Hadrami, wanda wannan Khair bin Nu'aym al-Hadrami cikakken sunan shi shine Abu Nu'aym. Khair bin Nu'aym al-Hadrami, wanda shi ma kai ne yana daga cikin manya-manyan malamai, wanda ma musamman a ainihin Misra alƙali ne babba, wanda yake ya bar abin koyi mai kyau ga al'umma. Malamai sun tabbatar da cewa wannan malamin hadisan shi suna da kyau, duk da yake bai kai ƙarfin Qutayba bin Sa'id da kuma Laisu bin Sa'ad ba. An gane, domin ko Abu Zur'a Ar-Razi yana cewa saduqul la ba'asa bihi. Wannan siga ta ta'adili ta saduqun mun san matsayinta, ba yadda za a aika kai ta ga siqatun sabtun ko siqatun bata kai ba balle ta kai ga siqatun sabtun. Haka ma Abu Hatim yace salihul hadis. To wanda dai wannan yana nuna wannan Khair bin Nu'aym al-Hadrami babban malami ne, amma bai kai daraja waɗannan malaman guda biyu ba, Qutayba bin Sa'id da kuma Laisu bin Sa'ad. Shi kuma ya karɓo an Ibn Hubayra daga wani malami da ake kira Ibn Hubayra, wanda cikakken sunan shi shine Abu Hubayra Abdullah ibn Hubayra al-Hadrami. An gane, Ibn Hubayra suna ne baban Hubayra, Abdullahi dan Hubayra al-Hadrami. Shi kuma ya karɓo an Abi Tamim al-Jaishani daga wani malami da ake kira Abu Tamim al-Jaishani,
wanda asalin sunan shi shine Abdullahi bin Malik, domin idan an ka ce Abu Tamim ana nufin baban Tamim ko? Kun ga baban Tamim ba suna ba ne, ɗan shi ne babba shi ake kira Tamim, sai an kama yadda shi baban Tamim. To cikakken sunan shi shine Abdullahi bin Malik, alkunyar shi ita Abu Tamim, sannan ana nasabta shi da garin Jaishan, shine abin nan kabilar Jaishan shine Al-Jaishani, wadda kabilar Jaishan ɗake daga cikin kabilolin da suke zaune a ƙasar Yaman, wadda ƙasar Yaman mun san babbar ƙasa ce da take da boda da Saudi Arabia ko? To shi kuma an Abi Basrata Al-Ghifari ya karɓa wannan hadisin daga Abu Basra Al-Ghifari, a takaice shi kuma ƙala ya ce sallabina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-asra, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci la'asar tare da mu bil Muhammas, a wani bagire da ake kira Muhammas, sunan guri ne, kamar ka ce mun yi sallah a Kokorod ko mun yi sallah a Bado Kwates ko mun yi sallah, to su ma wannan sunan wuri ne al-Muhammas. An gane wannan? To annabi ya yi sallah da su a wannan bagiren da ake kira Muhammas. Ƙala, bayan annabi ya gama sallah sai ya ce musu, inna hazihi salata, lalle wannan sallar da kuke gani, uridat alaman kana qablakum, Allah maɗaukakin sarki ya gitta ta ga al'ummomin da suka kasance gabaninku. Sallar magariba ce suka yi a bagiyar na al-Muhammas. Bayan an gama sai annabi ya musu wa'azi, ya ce lalle wannan sallar uridat alaman kana qablakum, Allah maɗaukakin sarki ya bijiro da ita, ya gitta ta ga waɗanda suka gabace ku. Malamai suka ce su ne Yahudawa da Nasara. Allah ya aza musu sallar magariba ya ce su riƙa yi. To sallar magariba kuma in mutum ba mai imani na gaskiya ba ne bai iya yinta. Su ko Yahudawa da Nasara mun san abin da yake cike da zukatansu ko? Mutane ne masu tsananin ƙin Allah. Ba wai zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tun gabanin zuwa annabi, musamman ma Yahudu, waɗanda sun kasance babu wani abu da manzo ke zuwa da shi na mu'jiza wanda ba a zo musu da shi ba, amma ko bai sa suka yi imani ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sha wahala da su matuƙa. Daga cikin abubuwan da annabi Musa ya gwada musu masu nuna manzancin shi, kun ga akwai sanda ko? Wadda Fir'auna ya sa aka tara manyan malaman 'yan sihiri na ƙasa, fahashara fanada, aka tattara manyan malaman sihiri, domin a zamanin babu abin da ke ci tamkar sihiri. Aka yi shela, aka zo aka yi screening, aka tace, aka ƙara tacewa, aka daɗa tacewa, aka fitar da ƙwararri. Sai aka ce to menene mau'id, sai aka zaɓi yawmuz zina, kamar ranar sallah, ranar da ƙauyawa ke shigowa cikin gari, za a zo a kunyatar da annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kwanci tashi ranar sallan ta yi, an yi shela ko'ina, don haka mutane suka halarto, aka taru dubu kan dubu, 'yan sihiri suka zo suka baje kolinsu, suka saki igiyoyinsu, suka zama macizai, suka zama menene, wanda duk ke gurin sai da hankalin shi ya tashi. Mutane na dubin annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwan shi Harun sun jefa kansa cikin matsala, domin ku waɗannan abubuwan na sihiri abubuwa ne waɗanda sun kai gaya, waɗanda ana zaton cewa annabi Musa fa ba zai kubuta ba. Shi kanshi annabi Musa da ya ga waɗannan abubuwan fa sai da zuciyar shi ta kada. Allah madaukakin sarki ce mishi kada ka ji tsoro, la takhaf, kada ka ji tsoro, ka jefa sandar ka kurum,
kaga ikon Allah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jefa sanda, sai ga ta koma wani irin katon kumarci, tana bin waɗannan duk abubuwan da aka yi na sihiri tana lashe su. Da ta zo ta cinye, sai da ta gama cinye su gaba ɗai, sa'an nan ta zo gaban Fir'auna ta yi gamo ta ɗaga kai, idan akwai ƙari ma a ƙaro. Wanda ya ga irin wannan ai ya kamata ya imani ko? To amma wannan bai isa ba, bai sa suka yi imani ba. Aka komo aka halakar da Fir'auna. Lokacin da Fir'auna ya yi mitin na cewa zai kashe annabi Musa da banu Isra'ila ga baki ɗaya, annabi Musa ya waye gari da su suna waɗanda suka gudu suka bar ainihin ƙasar ta Egypt, ƙasar Masar, suka gudu. Fir'auna ya samu labarin ai su yi maka rigayi, kai kila za ka zo ƙarfe 9 na safe ka darkake su, to tun da asuba su kuma sun tashi sun bar gari. Sai ce a bi su, da inda suka shiga a bi su a kamo su. Bai ma isa ba, haka ya ce har shi ma zai je. Aka shirya dawaki, aka shirya shiri, aka bi su. Hanyar da suka ɗauka an riga an san ƙaryarsu ta ƙare, domin sai sun gama gudane-gudanensu za su kai bakin ruwa. Idan sun kai bakin teku suna da wurin zuwa, dole su jiyo. In sun jiyo ga Fir'auna, in sun ci gaba da tafiya kuma su nutse cikin ruwa, akwai manyan kifaye da kadodi su canye su. Don haka akwai satanti na cewa banu Isra'ila da annabi Musa da ma ɗan uwanshi annabi Harun yau an cimma iyakarsu. Ku duba, ƙabila guda ce, amma idan aka kwatanta ta da jama'ar Fir'auna sai ta kasance wasu 'yan jama'a ƙalilan. Ku dubi yawan jama'a da ta biyo su. Da za a raba, to kila kowane ɗan bani Isra'ila zai kama soja ya kai 100 na Fir'auna, domin sun lullunka su linkin baninkin wajen yawa. Abin mamaki, ana tafi kicibe sai ga su sun kawo ga ruwa. Suna kawowa ga ruwa kuma suka duba ga Fir'auna can tafe, ƙura ta turnike wuri. Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya hore shi, ya ce ya sa wannan sandar tashi ya doki ruwan. Yana aikata haka, sai ga shi ruwa sun sandare sun koma kamar kankara, sun fitar da hanyoyi waɗanda banu Isra'ila tare da annabi Musa suka taka saman ruwan, suka yi tafiya suka tsallake. Fir'auna na zuwa ya ga haka, sai ya ɗauka aidu yana cikin sihirin annabi Musa, ya ce su masu bi, duk abin da ya tsirar da su mu ma shi zai tsirar da mu. Allah ya kyale su, sai da suka kai tsakiyar ruwa, Allah ya horo da ruwan su narke. Sai gashi ruwa sun narke, Fir'auna da jama'a shi sun halaka. Wanda aka aikata mu haka ya kamata ma a sake mai wani wa'azi ne yayi imani, amma hakan kuma bata ishi banu Isra'ila ba. Yahudawa ba su gamsu da haka ba. Aka dawo aka ce musu su je garinsu su koma, domin Misra ba garinsu ba ne, Egypt ko? Inda a garinsu yana ainihin ɓangaren Sham, nan kusa ga masallacin Baitul Maqdis, su koma can da zama. Suka kwasa suka tafi, sai da suka kai ƙofar garin, sai suka ga alamar akwai mutanen da suka zauna garin, domin da su suke zaune garin. Dawowar annabi Yusuf alaihi salatu wassalam Egypt yasa aka kwashe duk sauran banu Isra'ila suka dawo Egypt tare da annabi Yaqub alaihi salatu wassalam da dukkanin dangi, sai suka bar garin ba kowa. To zaman da suka yi cikin Egypt an ɗaruruwan shekaru, Allah ya ce to su koma ƙasar su zauna. Ko da suka koma, wasu sun zo sun zauna ƙasar. Suka duba su ga waɗannan mutanen da suka zaune ƙasar sun fi su ƙarfin makami. Annabi Musa ce to sun fi ku ƙarfin makami, ku kuma ƙarfin Ubangiji da ku yaƙa su da shi, ku shiga ku yaƙi. Akwai makamin da ya buwayi Ubangiji? Ya zo ka ce, ya Musa, ya kai annabi Musa,
lalle mun ga wasu al'umma cikin wannan garin jabbariyin waɗanda suke masu ƙarfi, don haka inna lan nadkhulaha ma damu fiha, suka ce wallahi ba mu shiga garin nan matsawar waɗannan mutanen na cikin garin nan. Annabi Musa ce ha'a ku yi haƙuri, ku jure, ba ku ga yadda Allah ya taimake mu lokacin Fir'auna ba ku ga yadda na jefa sandata ta canye macizai, ta canye kayan sihiri ba ku ga mu'jizoji daban-daban ba, to ai Allah ya ce ku yi, da kun aikata haka da kun zo za ku gama da su kai tsaye. Suka ce ka fa daina damun mu ya Musa, mun faɗa maka ba mu shiga garin nan ma damu fiha matsawar waɗannan mutanen suna ciki, in kana so Allah ya kore su sannan mu zamna. Annabi Musa matsa suka ce kai ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila, ka tai kai da ubangijin ka koyo yakin, inna ha huna qa'idun, mu kan nan da ka gane mu muna nan daren da kyam, ba za mu motsa mu je ko ina ba. Kuna fahimta yadda suke da tsaurin kai ko? Allah maɗaukin sarki ya aiko aya ya ce to tunda dai sun ce ba za su shiga ba, to su ko ba za su iya komawa Misra ba, za su yi ta yawon barari bisa hanya, ba su dai iya shiga garin, kuma ba su in sun koma ko ba su iya gane wani gari da za suna. Aka buga musu ɗemuwa suka shekara 40 suna yawo, ba su san garin da za suna ba. A haifi yaro har ya girma ya aure, iyayen shi duk bisa hanya ake, bisa hanya aka haife shi har ya kai shi ma ya aure bisa hanya. To amma a lokacin Allah ya musu wani abu na tausayawa, sai zamanto aka sa giragizai suna musu inuwa, saboda gurin yana da tsananin zafi. Idan ka gangaro da ƙasar Sham kayyo haujin ƙasar Egypt, za ka ga akwai har hamada wannan gurin, inda akwai tsananin zafi. To bisa ga wannan, idan aka bar su suka yi ta yawo babu inuwa, to zafi zai kashe su. Sai Allah maɗaukin sarki ya sa wa zallalna alaikumul gamama ko aka yi musu inuwa da giragizai, wa anzalna alaikumul manna wassalwa. To abinci kuma wurin yashi ne, ba ruwan sama, ga shekara sai a yi ruwa sau ɗaya ko sau biyu, su ma yayyafi haka. To idan sun yi ta yawo cikin ɗemuwa ya za su samu abinci, sai Allah ya ba su abinci, ya ba su almanna da kuma asalwa, wanda wannan almanna ɗin magani ce ƙwarai da gaske. Akwai masu sikila ko, idan mai sikila yana son ya warke ya koma garau, a auna jinin shi a ga cewa wannan sickle cell ɗin babu shi gaba ɗai, kamar ma an shiga cikin jeans ne, an caccanja komi ya koma normal, ba ko AS ba ya koma AA, ba kariya ba ne, normal ne. To ya yi amfani da wannan manna ya haɗa wani magani. Sai dai do Allah kada mutane su sha minka da zuwa gida. An ce ga wani magani, sai ga mutane, na yi risibin mutane sun fi mutum 500, addu'a suke nema, kaza suke nema. An fahimta? So wannan almanna din ana hada magani da shi, Allah ya ba su shi, wanda zai zama musu abinci kuma magani. Duka sanyin da suke kwasa, zafin da suke kwasa bisa hanya, wannan almanna din zai magance musu shi, wanda annabi ya ce cikin fa almanna din na akwai magani na kowane irin rashin lafiya, musamman in ka iya hada magungunan, za ka sha mamaki idan ka hada. Akwai wata mata wadda ta taba gwada hakan. Wannan matar ta zauna tun shekarun farko-harkon ƙurciya na neman aure, namiji ya fi 100 wanda duk ya zo aka ce ya turo sai ya gudu. Kai akwai wanda ma ya kai ga har sai da aka kawo laifi aka ba da sadaki aka yi komi ya fasa.
ashe abokiyar zaman mamatta ita ta kulla wannan sihiri ne aka je aka kulla na cewa yarinyar kada a yadda ta taba aure, wanda in ta taba zaman gida ta dade ba mamaki ta shiga yawon banza ko ga ta kuma yarinya kyakkyawa. Ita ko abokiyar ta mahaifiyar 'ya'yanta sai Allah ya sa mummuna ne, don haka yariya ta shiga cikin matsala. Mahaifiyarta ta je ta samu masani ga wannan bangaren, ta yi mishi bayani, ya ce to lalle akwai dalilai da dama da ke kawo haka. Akwai wadda aljanu ne suke zaune tare da ita tun tana karama, waɗanda da yawa ana kwaso su ne a ban ɗaki ko idan ya kasance yarinya idan za ta je fitsari iyaye ba su ba ta tarbiyyan ta yi addu'a ba, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is, ko kuma idan ba a yi haka ba ma akwai hadisin Imam Ali bin Abi Talib, Allah madaukin sarki ya kara mishi yadda, ya ce abin da ke tsakanin shamakin da ke tsakanin al'aurar mutum da aljanun da ke zama cikin banɗaki shine ce bismillahi. Ta haka idan yaro ba zai iya ba sai a ce ya rika cewa bismillahi. To dan ba a koya ma yarinya ba tana shiga yauci banɗaki ta tsugunna, to aljannun za su yi amfani da wannan dama su shiga jikinta. Ko kuma ya kasance yarinya jinjira a ɗauko ta lokacin magariba a fito da ita waje ana yawo da ita, wannan lokacin aljanu suna yawo suna neman inda za su samu mafaka. To da an fito da ƙaramin yaro a wannan lokacin kamar yadda annabi ya faɗi, to suna iya ratsa su shiga jikin shi, ko ba za a sani ba sai ya kai wasu shekaru ko kuma sai ta kai wasu shekaru aljanun suna tare da ita. Ta kai shekarun aure sai a zo za a aure, to za a karɓe musu ita yanzu a ba wani, to da lokacin za su kama kawo matsaloli. Wani da radda ya nemi matar kullum ya kwanta sai tashi yana kuwa yana ta nishi, har sai da iyayen shi suka ce wani dai ka fitar da kanka daga yariyar nan, akwai matsalar da take da ita, kila ai mata baki ko kuma kila akwai wani laifi da taima Allah wanda Allah, don haka ka rabu da ita ka je ka nemi wata. Kuma da ya bari ya je neman wata shikenan ya zama lafiya lau. To sannan akwai wadda matsalan ke samu ta hanyar wasu su je su yi sihiri. Kun san akwai makiya ko? Akwai mutumin da shi ba abin da yake so tamkar ya ga kayi baya, ita ce bukatar shukuru. Don haka zai je a haɗa sihiri da makamantansu, a yi amfani da wasu aljanu da makamantansu, a zo a kawo ma mutum wata matsala, a azabtar da shi, a jefa shi cikin wani yanayi. To irin wannan sai ka ga duk wanda ya zo neman yarinya sai ya gudu. Akwai ma wadda kusan mutum ya kai 5 suka zo neman ta, wanda duk ya neme ta sai an sa ranar aure sai ya mutu. To haka al'amari yake kasancewa. To kuma akwai wadda ita ba magani ba, ba aljanu ba, wasu dai daga cikin dangi ne suke mata ta ko da ka zo neman ta sai su lallaba su bi ka, ku wallahi kada ka aure wance, ai kaji sai a sa maka shakku cikin zuciya. Daga ƙarshe sai ka ji kai kada fa in kita mutane ko, sai ka ce bari in ɗauka, sai haka mutum ya gudu. To haka wannan yarinyar wanda duk ya zo ya nema sai ya gudu, ya zo ya nema ya gudu, uwarta ta je ta samu masani kan wannan lamarin, ya zo ya bata, ya ce ga abubuwan da zaki kuma ga addu'o'in da zaki riƙa ba. Ta zo ta riƙa, ta ci gaba da yi, ana haka wani ya zo neme ta, kuma Allah ya kawo babban mutum. Wannan aboke kishiyar mamar ta a'a, to wannan yariya ga wani ya zo neman ta kuma ya ƙi tafiya.
wasa-wasa har aka kawo sadaki, wasa-wasa har aka sa rana. Sai ta koma wajen malamin na tabukanta, sai ba ta wani abu. Wallahi abin mamaki, da ta zo ta turara wannan abin da take niyya wannan mai neman ta ya mutu, ita yarinya ba a son ta mutu, ta dai zauna ta wulakanta, shine ake nema. To waɗannan addu'o'in da kuma wannan mannadin da an kai amfani da shi, sai Allah ya kawo mata ɗoki, ya ba ta kariya. Sai ga kishiyar uwar harshen tana zazzagowa, harshen ta sai da ya zazzago har zuwa ga gwiwa kafafunta, tana faɗi ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza. Sai da fa aka kori yara cikin gida, aka sa ta cikin ɗaki aka rufe. So wannan mannaɗin an ba su shi kyauta. Sannan ga salwa, wasu tsuntsaye ne waɗanda su ma Allah maɗaukakin sarki ya ba banu Isra'ila cikin tafiya, amma sai suka ce ya Allah ba mu son manna, ba mu son salwa, ka bar mu mai ta noma. Lana ma tumbitul ardu min baqaliha wa qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khair. Kun ga al'amarin da ya faru gare su, kudi ba an baka abinci gashi sagada, iyaka kana zaune ɗaya ka ga manna kamar zuma ce fara mai sanyi, ta zo sai ya ɗiba ya sha, kuma nan ga tsuntsaye, kowane tsuntsu ya cika nama, kuma kada ka misalta da kaji ko wani naman da ka taba ci. Wannan ba su yadda duniya ba ce, an gane. To amma wasu daga cikin sai su to ya an kai haka wa a talaka wa an mai kuɗi kenan. Ya Allah a bar mu mai ta noma domin a gane talaka da mai kuɗi, kamar yadda wasu malamai suka fassara. Bisa ga wannan Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke manna da salwa ɗin, aka ce to su koma cikin ƙasar Misira ko wani gari su zauna, bayan sun cika shekara 40 suna ɗemuwa. Ku kalli yadda lamarinsu yake. Suka ce kai ya Musa, duk mu'jizojin da ka gwada muna, lan nu'mina laka, kai ba mu imani da kai hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah fili da fili. Duk abin da aka gwada musu bai isa ba. Tsawa ta far musu lokacin da suka ambaci haka, sai ga sun faɗi matacci, suka mutu. Allah maɗaukakin sarki ya sake tayar da su, suka miƙe. Mutum ya mutu ya tashi ko bai daina abin da yake yi ba. Suka ce to a ci gaba da inda an ka tsaya, lalle ba za mu yi imani ba. Annabi Musa ya kwashe su, aka je da su inda yake zance da Ubangiji, suka je har gurin, amma kuma bai sa suka yi imani ba. Annabi Musa na ɗumi da Ubangiji gashi suna ji, amma ko bai sa suka yi imani ba. Kai daga ƙarshe ma kashe annabawa suke ta yi an aiko musu. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi ko wa yaqtaluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq. Kashe annabawa suke yi. Mu dubi tsagerancinsu. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ba su sallan magariba, aka ce su riƙe ta. Shine inna hazihi salata uridat ala man kana qablakum. Lalle wannan sallar ta magariba Allah maɗaukakin sarki ya bijiro da ita akan waɗanda suka gabace ku, sune Yahudawa da Nasara. Aka ce su riƙa sallatarta, fadayya'uha, suka kasa sallatarta, suka tozartar da ita. Shine fadayya'uha, suka tozartar da wannan sallar. Ga lokacin da aka ɗiba, sai mutum ya yi zamne, sai lokaci ya wuce sannan ya yi. Ga yadda aka ce ya yi ta raka'a kaza, misali raka'a 3, sai ya ce kai yau bai iya 3 guda zai yi, sai ya raka'a 1. Wani kuma ya ce kai 3 sai min kaɗan, 7 zan yi, sai sallaci raka'a 7.
wani kuma ya ce kai ba zan iya sujuda ba gaskiya yau, zan dai sallah amma ba sujuda. Haka suka yi ta yi dai da duk wani nau'i na tozartar da sallah sai da suka aikata. Don haka uha suka tozartar da sallan. Wani kuma yana sallar kamar wanda aka bi da gudu, idan ya aza goshin shi daga ƙasa wajen sujuda kamar wanda ya ɗora goshin shi akan kunama, idan ya zauna kamar wanda ya zauna bisa mashi. Haka kake gane kaf nan da na ya gama sallah, wadda ba natsuwa a cikinta ko? Sallar da ba natsuwa a cikinta shi kuma Allah ya ce bai su. Ta samu hadisin musi'us salat zai karantar da kai haka insha Allah ta'ala. Don haka uha suka tozartar da sallar. To sai gashi ku al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sake ba ku sallar ta magariba. To kada ku sake ku yi irin yadda Yahuda suka yi, domin su la'ana Allah ta haukansu ko? Kuma la'ananni ne gashi la'anar har bisa ga yau tana bin su. Dukkan wani fasadi da ake yi a doron ƙasa ai su ne sila, su ne mafari, kuma su ne shiɗanun da suke buga ganga ta ɓanna duk inda ake yin ta a doron ƙasa. To shine annabi ya ce Allah ya baku ita wa sallah, wa man hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye a kanta, ya kiyaye yin ta cikin lokacinta, kuma kamar yadda annabi ya karantar da ita, to kana lahu ajruhu marrataini, ya kasance gare shi lada hallinki biyu, bi ma'ana yana da lada hallinki biyu. An fahimta? Wasu malamai suka ce ga ladar yayi sallar, kuma ga ladar da Allah ya ɗiba ta garaɓasa saboda kamar bonus haka, saboda banu Isra'ila sun haɗe ko sun ci zero, to kai kuma sai ka ci, sai a baka ladar ka kuma har ai maka ƙari domin a bakanta musu, a ce to gashi nan ku ba ku ci ba, wane ya ci gashi an bashi har da ƙari. An gane? Ya ce to wala salata ba'adaha, wala salata ba'adaha hatta yatlu ash-shahidu ko? To anan sai lamiri ya koma zuwa ga sallar la'asar. Wala salata ba'adaha, babu sallah bayan sallar la'asar hatta yatlu ash-shahidu, har sai tauraro ya hudo. Hudu wa tauraro yana nufin dare, wa shahidu yana nufin annajamu, tauraro. An gane? Har sai tauraro ya hudo, amma babu wata sallah bayan an yi sallar la'asar sai tauraro ya hudo, bai ma'ana sai wannan jajaja da ke sama ya ɓace. Ina fata an fahimci abin da ake nufi. Babu akhiri waqtil maghribi. Akhbarana Amr ibn Ali qala haddathana Abu Dawud haddathana Shu'ba an Qatadata qala sami'tu Aba Ayyuba al-Azdiya yuhaddisu ana Abdullah ibn Amr qala Shu'ba kana Qatadatu yarfa'uhu ahyanan wa ahyanan la yarfa'uhu qala waqtu salati az-zuhri ma lam tahdhuri al-asr wa waqtu salati al-asr ma lam tasfarra ash-shamsu wa waqtu al-maghribi ma lam yasqut sawru ash-shafaqi wa waqtu al-isha'i ma lam yantasifi al-laylu wa waqtu as-subhi ma lam tatlu'i ash-shamsu. Akwai ɗan cikamakin bayani kan hadisin da muka karanta na 521. Wannan fassarar tawa na yi ta ne ga waɗanda suke kallon magariba ita ce salatul wusta ko? To ga mai kallon ta sallar la'asar fa, domin hadisi annabi ya nuna sallar la'asar ita ce salatul wusta ko? To sai ya kasance bi ma'ana sallar la'asar an ka ba Yahudawa suka kasa yin ta, sai lamirin wala salata ba'adaha kun ga ya kasance babu bukatar wani tawili cewa babu sallah bayan sallar la'asar. An gane? Hatta ya tsulu ash-shahidu, har sai tauraro ya hudo, bi ma'ana sai dare yayi, zuwa gabanin bacewar shafaki. Ina fatar an fahimta. Akwai shafaki wanda yake sama jajaja, ɗazu wajen bayani na yi tuntuɓin baki. Wannan jajaja da ke sama
to har sai ya kusa ɓacewa, sa'an nan za ka ga taurari sun fara huduwa. To shine hatta ya tsulo a shahidu, har sai tauraro ya hudo. Wannan yana nuna kenan ba farko-farkon dare ba farko-farkon lokacin magariba aka yi ta ba ko? An jinkirta ta har zuwa lokacin da shafaƙi ya kusa ya ɓace, ta yadda yana yiwa ma baka da gama ta ba shafaƙin ya ɓace, ko kuma kana gama ta shafaƙin ya ɓace. An gane? Kaga kamar ya nuna an yi ta akirin sallar magariba kenan. Ina fatar an fahimta. To shine yace babu akhiri waqatil maghribi, babin da ke bayani akan ƙarshen lokacin magariba. Akabarana Amr ibn Ali, mala yace babban malaminmu da ake kira Amr dan Ali ya ba mu hadisi. Shine Amr bin Ali bin Bahar bin Kunais, wanda ana mishi alkunya da Abu Hafs al-Bahili al-Basri, wanda shi ma general ne a fagen hadisi, siqatun ne hafizun. Da an ce ma hafiz cikin harka hadisi shikenan ka kai koli, a soja ka kai field marshal. An gane? Malamai ne waɗanda abinda suka sani cikin ɗabaƙoƙin marwaita ya fi abinda suka jahilta, wanda ba mamaki yanzu cikin mun taɓa karatu ciki wannan littafin. Wani malami ne ya ce ya ɗan biya wajen wani malami su ɗan yi karatu haka, ya ce bai amshi hadisai da yawa wuri ne ba, ɗan sama-sama sun kai sai ya wuce, ya ce hadisi 50,000 ɗaya karanta ga hannun shi. So ku duba to ire-iren waɗannan malaman su ne waɗanda hadisi 100,000, 50,000, 10,000 nawa kake ji suna lissafi, ko ba da yawan haddacewa suke yi. Za ka karantar da shi hadisi ya haddace, kai in ya haddace hadisin sai ya baka mamaki, duk da tufafin da kasa ran nan sai ya faɗa maka ga tufafin da kasa. Ka ba shi hadisi yau ka karanta shi, bayan shekara 30 ka bincike shi, zai ce kana saye da farar shadda mai launi mai aiki iri kaza mai kaza, ya ce kana ma tsakan magana hadda tari kai, duk abin da kai sai ya bayyana maka. To ire-iren waɗannan malaman ne. Ƙala haddasana Abu Dawud, shi kuma ya ce wani malami da ake kira Abu Dawud ya ba mu hadisi. Wannan Abu Dawud ba mai sunanu Abi Dawuda ba ne, wani Abi Dawuda ne wanda yana da musnad, littafin shi al-musnad. An gane? Shi ma babban malami ne matuƙa, ya girme ma wanga Abu Dawuda ɗin, domin yau ya shekarar 1234 a cikin ƙasa. Shekara 1234 su ya a cikin ƙasa. Ya yi wafati hijirar annabi na da shekara 204, a daidai lokacin da duk da Imamul Bukhari shekara ta 8 a duniya. Kaga ya girme masu Imamul Bukhari ko? Sunan shi Suleiman bin Dawud bin al-Jarud at-Tayalisi, wanda an fi sani ne da Abu Dawud at-Tayalisi. An gane? Yana da littafi Musnad, mujalladai 2 ne, babban malami ne matuƙa, shi ma siqatun hafizun, field marshal ne a fagen hadisi. Shi kuma fa yace haddasana Shu'ba, wani babban malami da ake kira Shu'ba ya ba mu hadisi. Wannan Shu'ba mun yi ta bayanin shi, shine Shu'ba bin al-Hajjaj Abu Bistam al-Wasiti summa al-Basri. Babban malami ne, siqatun hujjatu, shi ma hujja ne. An fahimta? Ko cikin field marshal din shi first class ne. Duka waɗannan mutane ne da Allah ya halitta kawai don su a hadisi aiki. Zai halicce su su yi ta yawon bida hadisi su amso nan su amso nan, idan sun gama sun tattara hadisin sai Allah ya karbi abinai. An fahimta? Ƙwaƙwalwarsu kada ka yi tunanin kana iya karatun da zai kai irin nasu, ba irin ƙwaƙwalwa kake gare su ba. An fahimta? Gigabyte na ƙwaƙwalwarsu ya wuce a lissafa.
na babu misalin wasu rufe kunnuwa suke in sun shiga kasuwa ko domin kada su haddace cinikin da ake yi cikin kasuwa. An fahimta? Don haka mutane ne waɗanda Allah kaɗai sai yadda ya yi su, ya yi su na don su yi irin wannan aikin, kuma sun gama mishi aikin da yake buƙatar su yi sai ya karɓi abinai. Kuma Allah ya gudanar da abubuwan ban mamaki da dama daga cikinsu. Akwai wanda na babu misali saman ruwa ya taka ya tafiya ko tare da tawaga aka tsallake ruwa, sannan ya ce akwai wanda ya manci da wani abu mu je mu ɗauko mishi. Kun ga ba irinmu ba ne. An gane? Akwai wanda aka ɗauka aka jefa cikin wuta ta ƙone shi. Akwai wanda ya mutu aka ga gaban shi ya hidda sikirin na Alƙur'ani. Akwai wanda aka cire kan shi tsawon shekara 3 kai na magana, karatun ƙur'ani kawai yake ta yi, kai gashi magana yake ta yi babu jiki. An fahimta? Don haka mutane ne waɗanda Allah ya gudanar da abubuwan ban mamaki da dama gare su. To Allah ya halice su na don su yi irin wannan aikin. Wanda duk ga yana son su to ka tuhumce shi da cewa mai imani ne. Wanda ko duk ga yana ƙyayayya da su, yana ƙoƙarin faɗa da su, to wallahi ba wani abu yake faɗa ba face yana addinin Allah, yana so ya rusa addinin Allah ne kurum. To wannan Shu'ba shi kuma yace an Qatada ta ya karbo daga Qatada bin Du'ama as-Sadusi, wanda ake ma alkunya da Abul Khattab, wanda shi ma mutumin Basra ne. Ashe kun ga hadisin duk mutanen Basra ne ko? Amr ibn Ali mutumin Basra ne, Abu Dawud mutumin Basra ne, Shu'ba mutumin Basra ne, sannan Qatada mutumin Basra ne. Ashe hadisin basari ne, duk malaman Basra sun ka anafin zo da shi. An gane? To wannan Qatada din tun radda aka haife shi makahu aka haife shi. Akwai batun ya ɗauki littafi ya karanta, don haka shi bai taɓa yawo karatu da littafi ba. Radda Allah ya ce bai tsoma alƙalami cikin taddawa ba, sai dai kawai da ya zo makaranta ya zamna. In ko ya zauna tun da asuba kana mai karatu har bayan isha'i, kana rufe baki kace maimaita, to zai ci gaba da maimaita ma kai ko har subahim ta yi. Wallahi duk da tari kai da yawa daga cikinsu, kana tsakar karatu ka yi tari, in ya kawo inda ka yi tari sai ya yi tari sannan ya wuce, da gwada maka ya haddace komai. Irin wannan ya faru ga Imamu Shafi'i lokacin da ya zo makarantar Imamu Malik karatu. Aka ce to ai littafin da Imamu Malik ke karantar da mutane shine littafin Muwatta, wannan Muwatta Malik, kai kuma gashi baka da Muwatta, kuma lokacin ba kasuwa zaka je kaso ba, sai dai kai kwafiyin, ka dibi kwafiyin din littafin Muwatta. In ka ba karami aiki ba ne, to sai ce ma wani ya aro mishi, sai ya ara mishi da dare ya dan diddiba shi, kuma da safe ya bashi ya je makaranta. Cikin kwanaki 8 sai gashi ya haddace Muwatta gabaki daya. Gari ya waye ya zo makarantar Imamu Malik. To makaranta ce da ake ganin raunna manyan malamai, sai aka ga dan yaro karami dan shekara bai wuce 12 ba ya zo ya zamne. Imamu Malik yana zaune kan kujera, ya ce shi kuma wannan fa, aka ce a yaro ne ya zo karatu, gashi ya shiga rutsu. Don mai makarantar Imamu Malik taro ake har mutuwa ake saboda gwaggoriyar mutane, duk da ya ratso ya kawo gaba. Imamu Malik ya dariya ce to kai yaro ina littafinka, sai gwada kai shi ce gashi nan. Ya ce to fara karantowa, sai gashi yana karatu. Dukkanin wanda yake zaune wurin na wanda ke da kuskure ma sai ya saurara ya kama gyaran kuskure ne da karatu Imamu Shafi'i. Kuma ɗan shekara 12, amma gashi mutane na gyara littattafansu kurakuran da ke ciki da haddar da ya cikin kwana 8. Kaga Allah ya halicce su ba irinmu ba. Da ni da kai yanzu a baka shekara a ce ka haddace Muwatta,
ba ƙaramin aiki aka baka ba. Yawansu ko da wasu shekara 7 wasu shekara 8 suke haddace ƙur'ani. Kadibi Ibn Hajarin cikin wata ɗaya ya karance gaban malamin shi, ya karance Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah, kutubu sita din gaba ɗaya cikin wata guda ya gama su. Ku kalla ku gani, wannan ya nuna mutane ne special waɗanda Allah ya halitta domin su wa addini aiki, kuma sun yi aiki sun tafi. Don shi ne wani malami da ya kalli irin yadda Abu Dawud da struggling kan hadisi, yadda yake aiki hadisi dare da rana, bai kula da ya je ya nemi dukiya ko ya je ya nemi wani abu da mai rai ka son ya nema domin biyan bukatar shi ba. Yaga Abu Dawud har tsufa ya kama shi aikin hadisin nan ne kurun dare da rana. Ya ce to wallahi an halicci Abu Dawud don hadisi a nan duniya, kuma na tabbata a gobe kiyama an halicce shi don shiga aljanna. To daga Qatada ƙala, shi kuma Qatada, wannan Qatada makafu ne ko? Idan ya je makaranta zai haddace duk karatun da aka yi, sannan cikin 'yan kwanaki kalila yana ƙara duk abin da mallan ya sani. Na taɓa ba mu misali nan wajen tafsir, makarantar Sa'id bin al-Musayyib, wanda malamai ke cewa da an cire sahabbai cikin wannan al'umma babu tamkashi. Wasu malamai su ce a shine na biyu, akwai wanda ake kira Uwaisul Qarni, shine na farko. To ko ɗauka shi kai na farko ko na biyu dai, ala ayyi halin babban malami ne. Ya je makarantar shi ba wuce sati ba sai gashi ya haddace duk abin da mallami ya sani. A ran na 8 ya zo, salamu alaikum, ya zo na mallami ya harare shi, ya ce mi ka zo yi? Ya ce karatu. Ya ce to ko rijiya nake dai ai kayi ya suna iyakar dai abin da ya ce kati su ɗauke shi su hurga shi wajen makaranta, ya yi wata makaranta ta gaba ga ya gama da ita. So ku duba ku gani, ko makaho ne, an haife shi da makaftan har ya mutu kuma yana matsayin makaho. Ƙala ya ce samitu aba ayyuba al-azdiya, ya ce na ji wani malami da ake kira Abu Dawud al-Azdi yana karantar da wannan hadisin, wanda wannan Abu Dawud al-Azdi an nemi shi nasaba da kuma al-Maragi, sannan shi ma mutumin Basra ne, al-Basri. Cikakken sunan shi shine Yahaya. An gane sunan shi shine Yahaya, wanda malamai sun ce shi ma siƙa ne. Imamun Nasa'i ya ce siƙa ne, sa'annan Ibn Hibban ya zo da shi cikin siƙoƙi, don haka ana karɓar hadisin shi, yana cikin malaman nan da ake karɓar hadisansu, domin ba kowa ake karɓar hadisin ga hannun shi ba. Su wannan da Allah ya halitta don hadisin an san su, za ka ji an cewa ne siƙa ne. In ko ka zo ka ce kai za ka shiga cikinsu, Allah bai sa ka cikinsu ba, to da an taka tafiya yanzu ana gano ka, sai a jaya ka a ce kai ba siƙa ba ne. An fahimta? Haka tafiyan take. Lalle Allah zai sa a gano kuskurenka ko kuma a gano matsalarka a ce kai baka cikin irin waɗannan malaman, baka cikin waɗanda Allah ya ma wannan baiwar. Imam al-Ijli ya ce basariyun, mutumin Basara ne, tabi'iyun kuma tabi'i ne, siƙatun kuma siƙa ne. Ibn Sa'ad ya ce siƙatun ma'amunan, ya kana siƙatan ma'amunan, ya kasance siƙa ne amintacce. An fahimta? Shi kuma ya ce an Abdullahi ibn Amr, ya karɓo daga Abdullahi ɗan Amr. Abdullahi bin Amr shine Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin sahabban nan 4 da suke da yawan fatawa, waɗanda suka yi kowa yawan karantarwa cikin sahabbai, waɗanda ake yi ma ainihin laƙabi da abadala. Ga Abdullahi ɗan Abbas, sa'an nan ga shi Abdullahi ɗan Amr ko, ga Abdullahi ɗan Umar, ga Abdullahi ɗan Zubair, su 4. Abdullahi ibn Abbasin,
Abdullahi ibn Umara, Abdullahi ibn Amr bin al-As, sai kuma Abdullahi ibn Zubair. Waɗanda su hudu ana kiransu abadila. Wasu na cewa Abdullahi dan Mas'ud, amma Imamul Iraqi a cikin Alfiya ya kore wannan maganar, ya ce kuskure ne. An fahimta? To yana daga cikinsu, ɗaya ne daga cikin manyan malamai mai yawan karatun ƙur'ani. Ya zo ja annabi yana faɗa ma annabi yana so ya rika haddace ya rika sabke ƙur'ani. Annabi ya ce to ka zan ka sabke ƙur'ani sau ɗaya a wata. Ya ce ya Rasulullahi ai na zama raggo da yawa. Aka yi ta rage mishi har aka dawo kwana 3 duk ya sabke ƙur'ani. Ya ce ya Rasulullahi abin da kullu in sabke mana. Annabi ya ce a'a, bai halatta ka sabke alƙur'ani cikin abin da yake ƙasa ga kwana 3, domin ko ba a tsaya aka yi karatun na yadda ya kamata ba. To ya kasance duk kwana 3 na Allah sai ya sabke alƙur'ani. Kwana 3 har ya cimma wasu shekaru na tsufa sadda kasawa ta bayyano gare. To iyalan gida ne yake tattaruwa su taimaka mai, sai fa an sabke ƙur'anin nan cikin kwana 3 har ya bar duniya. To daga Abdullahi dan Amr, Mala yace kala Shu'ba, ɗaya daga cikin marwaitan wannan hadisin, Shu'ba ibn Hajjaj, ya ce kana Qatadatu yarfa'uhu ahyanan. Qatada ya kasance yana ɗaukaka wannan hadisin wasu lokuta ya kai shi har zuwa ga annabi. Idan an ce hadisi daga annabi to an ɗaukaka shi ko? Yarfa'uhu, wato yana kai hadisin har zuwa ga annabi, hadisi ya zama marfu'i. An gane? Wa ahyanan wani lokaci kuma la yarfa'uhu, bai ɗaukaka hadisi ya kai shi ga annabi, sai ya faɗi daga sahabi kurun. An gane? Idan an roito hadisi ga annabi sai a ce hadisi ne marfu'i. Idan ga sahabi ne kuma sai a ce hadisi ne mauqufi. Idan tabi'i ne sai a ce hadisi maqtu'i. To wani lokaci Qatada sai ya ce daga Abdullahi dan Amr dan As, sai ya faɗi hadisin. Wani lokacin kuma sai ce daga Abdullahi dan Amr dan As, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malamai dai suka yi bincike suka ce lalle wanga hadisin dai ya tabbatu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala ya ce, Annabi ya ce, waqatu salati zuhuri, lokacin sallar azhar, malam tahduril asru, wato lokacin yana zarcewa ne matsawar dai la'asar bata gabato ba, bai ma'ana matsawar lokacin la'asar bai yi ba. Lokacin sallar azhar yana ci gaba da tafiya daga sadda rana ta ɗan yi zawali, ya ci gaba malam ta haduri la'asar, matsawar dai la'asar bata halatto ba. La'asar na zuwa, azhur na ƙarewa. An gane? Babu wani lokaci da aka cewa, wasu na cewa ai tsakanin azhar da la'asar akwai minti 15, waɗanda su ba na azhar bane ba na la'asar bane, tsakankani suke. To babu wannan, ko sakan babu tsakaninsu. Azhar na ƙarewa, la'asar na ɗauka. An gane da kasan standby generator, nefa na kashewa yana tashi ko? To azhar na ƙarewa, la'asar na farawa. An gane? Wa waqatu salati al-asr, shi kuma lokacin sallar la'asar yana zarcewa ne malam tasfarra shamsu, matsawar rana bata yi fatsi-fatsi ba, bi ma'ana bata zama kololo yalo din nan ba, wanda kana iya kallo ne bai kashe maka ido ba. An gane? Matsawar rana bata yi fatsi-fatsi ba, wato bata zama yalo ba, wadda za ta kololo yamma ka gaba ba ta kashe ma ido. To na ana nufin mukhtari na lokacin la'asar. Daruri nata da bakin sadda rana ta yi kololo har zuwa sadda zai zama gwargwadon da kayan raka'a ɗaya rana ta faɗi. An gane? Kun san mun karanta hadisi, man adraka raka'atan min al-asr ko qabla an tagruba ash-shamsu faqad adraka al-asra. Mun karanta wanga hadisi. Wa waqatul magharibi, shi kuma lokacin magariba, malami yasqut sauru shafaq,
lokacin sallan magariba daga faduwar rana shi kuma zai zarce ya ci gaba da tafiya, kuma shi ake cikin shi malam yasqut sauro shafaƙin, matsawar dai yaɗuwar jajajadin nan da ke sama bai faɗi ba. Idan an ce abu ya faɗi ya gushi ake nufi, an gane wannan jan da ke sama shi ake kira ashafaq. Sauro kuma yaɗo wannan jan za ga ya bice yamma ko idan ka diba yamma za ga ya yatsu intashara ya yaɗu, to yi yaka yana ragewa yana ta ragewa, to matsawar dai bai rage zan babu shi ba. Malam yasqut sauro shafaq, matsawar dai wannan jajajadin da ke sama shafaƙi bai ɓace ba, an gane yana nan ya yaɗu sama. Idan ka duba kana ganin shi bai ɓace ba. Ka duba littafin lisanul arab na ibn al-manzur juz'i na farko shafi na 521, an gane yana cewa as-sauru, abinda ake nufi da as-sauru nan yace humratu shafaqi, wannan jan na shafaqi, an gane. Sa'an nan Abu Dawud a cikin sunan shi kuma da ya rawaito hadisin maimake ce sauru shafaq sai ce fauru shafaq da fa'un maimakon sa'un, an gane. To idan aka ce fauru ana nuhin baqiyatu shay, wato matsawar sauran kuhon wannan jan da ke sama bai ɓace ba, to magariba ce. Amma da ya ɓace ka diwa ka ga babu sofanan ja sama, to lokacin sallar magariba ya wuce na isha'i ya shigo, an gane. Wa waqatul isha'i, shi kuma lokacin sallar isha'i malam yanta siful laili, matsawar dare bai raba biyu ba, na rabin dare matsawar dare bai raba biyu ba, to isha'i ce. Sai ka ɗauka in magariba karfe 7 ake yin ta, ila asuba karfe 5 ake yin ta, misali ne nake yi. Sai ka diba da karfe 7 zuwa karfe 5 na asuba din awa nawa ne, kaga sai ka ce 8 9 10 11 12, sannan ga wasu biyar, awa 10 ne ko, to raba biyu ba awa 5 kenan ko, to sai ka ce da 7 a tara da awa 5, 8 9 10 11 12 kenan, matsawar 12 na dare ba ta wuce ba lokacin sallar isha'i ne, kaga shi a rabin dare. To sai dai yana caccanzawa rabin daren daga lokaci zuwa lokaci. Lokacin sanyi dare ya fi tsawo ko, ila tun 6 da wani abu ake abin nan ake magariba, an gane. Sai ka kidaya awoyin da ke tsakanin magariba zuwa asuba, sai ka raba su biyu, sai ka ɗauka shi an lokacin sallar isha'i, ƙarshen lokacin ta kenan, an gane. Wa waqatu subhi, shi kuma lokacin asuba malam ta tsuli'i shamsu, matsawar rana bata hudu ba, da sadda alfijiri ya keto lokacin asuba na matsawar dai rana bata hudu ba, ana cikin lokacin asuba, an gane. To ana ta gwada mini lokaci, yau ba mu yi karatu mai yawa ba, ko muna da tambayoyi muhimmai. Ya ce assalamu alaikum alajikan malam, mutum ne yake da mata suna zaune sai ta samu ciki, sai ya yi musu ya ce cikin ba nashi ba ne, ita kuma ta yi tsaye ce cikin nashi ne. Rikici ya kaure, aka je kotu, alƙali ya ce musu tunda abu ya kasance haka to a yi rantsuwa, kunga za su yi li'ani kenan ko, mutum ya rantsuwa ta 5 sai ya ambatan makai la'ana ta ubangiji da bala'i da musiba. Ita ta ce idan cikin nan ƙarya ta yi ma mijinta, to musiba da bala'i da la'ana Allah su haukanta. Shi kuma ce in ƙazafi ne mata, ni ce cikin nan ba nau ba ne, ni ma musiba da bala'i da la'anar ubangiji ta farmini da fushin ubangiji. Kun ga abu na mai wuya ko?
kaga ko kana da gaskiya yana da wahala ka kalli abin da kake ambatawa, kuma yana da wahala a shekaru abin nan bai fada kanka ba. To suka yi wannan rantsuwar, ya ce ciki ba nashi bane, ita kuma ta ce nashi ne, aka raba su. Sa'an nan bayan 'yan kwanaki sai gashi ya dawo yana son mata shi wai ta komo. To da an yi irin wannan la'anin, aure ya haramta tsakaninka da ita har abada, kuma ɗa ba naka bane, sannan ko ba shege bane. An gane? Don haka akwai ɗa mai uba, akwai shege ko? To akwai ɗan da bai da uba amma ko ba shege bane. An gane? Annabi Isa yana da uba, to kana yi ambata mai wannan kalmar? An gane? To shi ma wangaɗan ba shege ba ne, amma aure ya haramta tsakaninku har abada. Don haka tun farko mutum ya yi tunani gaba ne ya aikata. Tambaya ta biyu, malam mutum ne ya yi mini sihiri, kuma na gano sihiri ne ya mini, shi ya halatta malam nima in je in mishi? Sihiri sabon Allah ne ko? Don ya saba ma Allah kai kuma sai ya halatta kai ma ka je ka saba ma Allah? Kun ga ba daidai ba ne. Akwai matar da ta same ni, ta yi min bayanai da sauransu, ne ce mata to ga addu'o'i ki ɗauka ki je ki ci gaba da karantawa, insha Allahu in sihiri ne ma aka yi miki zai kare. Ita ce to alaji kammala, na san ku ba ku irin waɗannan aikace-aikacen, amma wallahi ran da duk na samu sauƙi ne ku abinda ta yi min sai na yi mata wanda ya fi shi. Ya ce subhanallahi, ta ce to ta sa ne baƙin ciki yau tsawon shekara 2 mijina bai iya kwanciya da ni. Muna zaune bai iya kwanciya da ni, ran da duk yake ɗaki na sai ya kama rashin lafiya, ran da duk yake ɗakinta kuma sai ya zama lafiya lau, jikin shi ya yi zafi, wata rana har ya